Yanzu haka dai bayan dirar tsohon sarkin Kano, gwamnan jihar Injiniya Abba Kabir Yusuf ya ba da umarnin a kamo tsohon sarkin Kano Aminu Ado Bayero bisa zarginsa da haifar da tashin hankali a jihar. A safiyar yau ne dai aka wayi gari da saukar tsohon sarkin Kano zuwa cikin birnin a yunƙurinsa na komawa fada da ƙarfi bayan kwana biyu da gwamnan ya sauke shi. Inda tuni aka raka sabon sarkin Kano Muhammadu Sunusi na biyu zuwa fada bayan da aka samu labarin raɗe-raɗin cewa tsohon sarkin zai dawo fadar. Wannan na zuwa ne a cikin wata sanarwa da mai magana da yawun gwamna Sunusi Bature Dawakin Tofa ya fitar. An tabbatar da cewa sabon sarki Sunusi Lamido Sunusi ya isa fadar ne tare da gwamnan jihar, mataimakin gwamna, kakakin majalisar dokokin jihar da sauran manyan jami'an gwamnati da misalin karfe 1 na safiyar ranar Asabar 25 ga watan Mayun 2024. Sanarwar ta ƙara da cewa, kamar yadda babban jami'in tsaro na jihar, gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya umarci kwamishinan 'yan sanda da ya kamo sarkin da aka tsige ba tare da ɓata lokaci ba, saboda tada hankalin al'umma da yunƙurin lalata zaman lafiya a jihar.